radiyallahu ta'ala ya dawo gidan Malam Rabi'u Kwankwaso, Allah ya kara masa yardarsa, kuma daga yau har zuwa kabari ba zan kara komawa gidan Malam Ibrahim Shekarau ba, kamar yadda jama'a suka sani. Ba abin da imin zafi da su saboda wulakancin da Gali Sadiq ya min. Ba kuɗi na nema ya hana ni ba, shi ya san kantuna na nawa, kuma ya san ni malamin turanci ne a kwaleji, kuma ba riga na ce a ban ba gida na ce a ban ba abin da na nema, a'a zilla kaskanci shine ba zan yadda da shi ba. Wulakanci irin na Gali Sadiq. Gali Sadiq ba mutum bane, kuma in Allah ya yadda ko Gali Sadiq ya dawo Kwankwasiya to sai na fita daga cikin ta na koma wani abu. Ba zan ƙara hada zama da shi ba. Ina Kwankwasiya yau, na shigo Kwankwasiya yau 28 ga watan 8 2019. Ni Rabi'u Jingau na fita daga APC ta Malam Ibrahim Shekarau, na dawo PDP ta Alhaji ga APC ta Malam Ibrahim Shekarau, na dawo PDP ta Alhaji Malam Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Wanda duk kuma yake da tambaya anan yamin, wanda duk yake da tambaya kuma anan yamin gani. To yanzu a takaice dai ka hango gaskiya kenan. Kai daga ganin fuska ta ka san a bacin rai nake. Yanzu da wulakanta ni za a yi, ba kuɗi na nema ba, aljihuna nan wallahi ina da kuɗi sun kai 170. Ni ba matsiyaci bane, kuma bana buƙatar wani kwamishina ko wani shugaban jam'iyya na PDP ko shi kansa Dr. Rabi'u Musa Kwankwason mai gidanmu, bana buƙatar yabon ko anini, amma duk mai neman naira 1 zuwa naira 20,000 ya turo mun shi. Ni zan ba ai su sun sani ina yi, saboda haka na fita ba zan ƙara yin ta ba.